A kai jiya ka ce min kayi wani mafarki. Me ka gani a mafarkin ne haka? Baban mu fa ya kuɗan gwada kuɗi. Ha ba dai kai. To amma da ka farka ya ka ganka? Na yi fitsarin kwanta. Dole ai. Dama me zai kai ka irin wannan mafarkin? Zaman talauci. To ku tashi ku nemi sana'a kunki. Mai dawa, ni kan ya labarin muguwan ne. Za a yi fatu. Haba dai, mutane suna ta tambaya na wai da gaske kana shaye-shaye? A da. A'a, to a daɗin ma me kake sha ne? Champagne. To yanzu fa. Kasera. Amma ita muguwan. Abin balan-balan. Kai, ina magana za ka tsaye da ni abokinka ne? Ban da wani aboki in ban da allo. Almajiri ne ma kenan. Kolo. Almajirin kenan ai. Kai ɗazu na wuce ta kofar gidanku sai rikici kuke yi. Laifin me kuka yi ne? Mun yi wasan mama da baba da mata. Da wasu matan kuke yi? Da yayin mu miki. To, lalle. Hanciya da tarin majina. Kai da Allah dube kafa, ka je kai wanka mana. Zan yi kwanaki 5 babu wanka. Rashin wanka fa cuta ne, baya sa ka rashin lafiya? In na fara ciwo kamar mai aljanu. Ba dole mana. Yawa kai kan me sunanka ne? Jamilu. To, ina yawan ganin ka da su ne dawa. Me yasa kake manne musu ne? Su ne manyan abokai na. Faɗa min gaskiya dai me dalili? Kwaɗayi. To Allah ya yi ma. Lil M, tazu da safe na ganka kai kaɗai. Ina su me dawa suka je ne? Cin dumame. To kai me yasa baka je cin dumamen ba? Da sanyi shi. Faɗa min gaskiya dai. Me yasa ba sa son cin abinci da kai ne? Ina cin kaso na. Abin kyama. Amma zan so in ganka lokacin da kake kwakulowa. Ka ganni kamar shagiri.